muka dinga yin auren zaurawa mun fahimci wani abu guda biyu shine mutane ba sa son mace mai 'ya'ya da yawa, ba sa son mace mai shekaru da yawa. Da mutum ya zo ya ce ina son bazawara, an kace akwai ta mai 'ya'ya biyar sai ce a'a malai sun yawa, to ai marayu ne ka rike marayu biyar ka san abin da Allah zai ma ladan da zaka samu. Wani kuma da baban nasu amma ya koro bai san darajar matar ba, ya koro ta da 'ya'yan. To kaga in ka rike su ka taimakawa al'umman musulmi, waɗannan yara an kai musu tarbiyya, duk abin da Allah zai ba wa uban na aikinsa da bai ba kai sai Allah ya baka. Ila masu rike mutum bayan yawwa kuma in aka samu masu imani sai su rike ka fiye ma da 'ya'yan da ka haifa. So da baka san me Allah ya ajiye a cikinsa ba, ya kamata mu dinga riƙewa mata 'ya'yansu in mun aure su da 'ya'ya, kan mu dinga koransu muna kiransu agola. Haka su ma su zo sun same mu da 'ya'ya, su ma su yi kokari su rike waɗannan 'ya'yan su mai da su 'ya'yansu. Wannan sai ya sa ka samu ƙarin 'ya'ya akan 'ya'yanka, ita ma ta samu ƙarin wasu 'ya'ya akan 'ya'yanta. Ko bata san ni'imar da Allah zai ma yaran nan ba, da wuya su tashi gaba ɗayan su ba san kimarta ba. San yaro yakan lura da waye masa lokacin da ba shi da shi, waye rene shi, waye kai shi makaranta, waye masa kaza, waye masa kaza. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.